Ke, na ranci da Allah aikin da ke gani komi ban gane ba. Zaune ɗaya na nake ni dai an kawo ni wallahi komi ba ya baro Allah ki taimaka ki koya min keja. Wallahi ban iyawa in gaya ma ni kam dan ba ya aikin ka niki ba. Wallahi da baki koya min ba na wasa. Wallahi ban yi. Allah na tuba ni in mahimi da kai. Ga jibe ka wani gakanan dai gakanan. Wallahi tun da ke min wanga jajen na rinci Allah sai an biya ni kuɗi na gidanku wallahi gobe gidanku ne ban wallahi yadda wallahi in ka je gidanmu muna haɗa ma kilimin dan ni ba soyayyar banza ni da kai ba ka man cirar da nake ce masu I love you da mi kana dariya kana kyakyatawa ke na Allah kowa yau banza na yi ki wallahi sai an biya ni ban wallahi yadda ko ne gidanku yana yi ko da ke wallahi layi na tana ce min I love you ne zaru 3,000 na bata kuma wallahi ko wani kyau bata da kalle taro Allah mata maza mata